Alhamdulillah. Allah shine abun godiya. Dama an ce tafiya da gwani mai dadi. Har dai idan gwanin ya san hanya. Kyalen su dan barara je kawun maru. A rana ba ta ƙarya sare uwar da ya taji kunya. Allah kai mu ranar Lahadi 29 ga watan 1 shekara ta 2023. Misalin karfe 12 na rana a garin Bodanga. Ranar da Bodanga gabas da yamma kudu da arewa za ta ci kata batsi. A saboda haka ne shahararren kungiyar nan kuma sananna Bello Sifawa YouTube Vanguard suke mika goron gayyata su zuwa ga dukkan illahirin magoya bayan jam'iyyar APC zuwa yakuwar yakin neman zabe na zonal wanda za a gudanar a garin Bodanga domin nuna kauna da soyayya ga dan takarar gwamnatin jihar Sokoto mai girma Ahmad Ali Sokoto FCNA da ministan yan sandan Najeriya Muhammadu mai garin gyada katukan Sokoto DG campaign da kuma honorable Muhammad Bello Sifawa campaign coordinator Bodanga da Alhaji Bello Muhammad German Sifawa APC chairman da Alhaji Sahabi Bozo Bodanga sarkin yakin Bodanga ina kungiyoyin matasa da mata ina kungiyoyin yan kasuwa da yan kabu-kabu ina kungiyoyin dalibai da manoma ba mu dauke makowa ba hakika ranar lahadin nan 29 ga watan 1 shekara ta 2023 duniya za ta hadu garin Bodanga muna nan zuwa da yadda Allah sanarwa daga shugaban kungiya garkuwan garkuwan Sifawa to garin shehu ko gobe na ga